danna subscribe kana ka danna alamun kararrawa domin sanar da kai a duk lokacin da muka dauki sabon shiri. Dan samun sabon littafin mu danna subscribe sannan ka danna alamun kararrawa. Mai sauraro kuna sauraron littafin Jaruma Yazira littafin wanda Abdulaziz Sani Malakin Gini ya rubuta cikin El Ibrahim Production TV ta dauki nauyin kamuku. To idan mai sauraro na biye da mu shirin mu da ya gabata din bai manta ba, mun tsaya inda Humaira take cewa Sarki Rehan. Tabbas iya wannan karamci da na kani daga gare ku ya isa na gamsu cewar wannan addini na ku shine addini da ya fi cancanta ga bil'adama a doron ƙasa. Saboda haka ni yanzu a shirye nake tana karbo wannan addini na kullu daraja. Ko da Humaira ta zauna a zancanta sai ta ji gaba da jama'ar fadan sun rude da kabara kuma kowa ya kamar tsananin farin ciki. Shi ko Sarki Rehani bai san sa'an da fuskar ta zama da rumbushi ba. Nan take Sarki Rehani ya bayyana Humaira kalmar shahara, ya biya mata kalmar shahara ta nemi. Sannan ya umarci wani hadimi na sare ya je da ita ya kai Humaira cikin gidansa na sarauta a buɗe mata ɗakin matarsa Margayya. Kuma ba ta suturu da duk abin da take bukata. Nan take kuwa wannan halin ya tafi da Humaira izuwa cikin gida kamar yadda sarki ya umarce shi. Shirinmu da ya gabata nan magarakata yanzu cikin yardar Allah za mu dubura. Daga wannan rana Humaira ta tsinci kanta a cikin sabuwar rayuwa mai cike da ɗumbin farin ciki da kwanciyar hankali. Domin babu abin da ta nema tarsa. Haka kuma sarki ya sa wata baiwa masanar addinin musulunci. Tana ga koya mata yadda ake ibada kuma ta dinga karantar da ita addinin musulunci. Humaira ta cigaba da renon jaririya da bira ta taso a cikin sun addini kawace fasaha da jarumta. Tsananin kyawun da bira ya dimo ta gaba da mutanen birnin Misra. Don haka tun tana shekara bakwai ‘ya’yan sarakai da ‘ya’yan akadiri suka riga zuwa wajen Sarki Rehani kafin kafa. Shi ko sai ya daga gaya musu da bira ya ce ta amana a wurinsa. Don haka ba shi da ikon bayar da ita face ta girma ta saba wa kanta miji. Lokacin da Sarki Rehani ya gaya da bira ta taso da matuƙar basiran ɗaukar karatu da kuma jarumtaka ta ban al’ajabi, sai ya biya ƙaunace ta ainihin tamkar shi ya haife ta. Bisa wannan dalili ne a kullum sai ya tura an ɗauko ta ta yi ne a wajensa, yana koya mata karatu da kansa kuma yana koya mata yaƙi. A haka ne yasa da bira ta shaƙo ainihin da Sarki Rehani ta ɗaukar zuciyar ta cewar shi ne mahaifinta, don haka tana kiransa da suna abbanta. Ita kanta Humaira bata gaya wa Dabira gaskiyar al’amari ba, domin kada hankalin Dabira ya dubi zuma ta shiga wani hali. Kai abin nan ma gaba ɗaya, in banda waɗanda suka san tarihin zuwan Humaira garin da wani da yawar matasa sun ɗauka cewar Dabira ‘yar Sarki Rehani ce ta cikinsa. Wani abin mamaki shi ne a tsawon waɗannan shekaru har Dabira ta cika shekara 18 Sarki Rehani da Humaira ba su taɓa zama tare ba na tsawon daƙiƙa 160. Ko da yaushe duk su biyun suna gudun faruwar hakan domin gudun kada soyayya ta shiga tsakaninsu. Abin da ban sani ba shine sun makara. Da mutum a ranar da Sarki Rehani ya musulantar da ita, duk su biyun suka ji suna ƙaunar juna. Shi dai Sarki Rehani tun da matarsa ta mutu a lokacin da ta zo haihuwa, ya zama na cewa ɗan cikin ta nata ya rasu. Sai ya ji gaba ɗaya baya sha'awar yin aure a rayuwarsa. Domin a ganinsa ba zai taɓa samun wacce za ta maye gurbinta ba. Tun a sannan ne ya alƙawari a zuciyarsa cewa ba zai sake soyayya ba. Ita ko Humaira duk sa'an da ta tuno da tsohon mijinta Kairo, sai ta ga kamar butulci za ta yi idan ta sake yin wani auren. Abu na biyu idan ta tuno cewa ita fa ba jinin sarauta ba ce, sai ta ga babu yadda za a yi ma Sarki Rehani ya so ta har ya auta. Bisa wannan dalilin ne ta dinga baya-baya da shi na tsoro duk wani abu da zai jawo ta fama hulɗa tsakaninsu, duk da cewa sautare takan ji beginsa yana ɗarsuwa a zuciyarta, domin gaba ɗaya halayensa suna birge ta. Al’amarin jinja da bera kuwa lokacin da ta shekara 18 kyawun ke ƙara bayyana ƙarara a fili fiye da koyaushe. Mata zama gawurtacciyar mayaƙiya kuma jaruma wacce babu kamar ta a ƙasar gaba ɗaya. Sai sarki ya sa aka ba ta sarautar sarkin yaƙi. Tun daga wannan rana ne da bera ta samu damar rufe fuskarta da hular ƙarfe, ba ta cire wannan hula face tana cikin tunakarta. Amma ko a cikin gidan sarautar ne, idan za ta je wajen mahaifiyarta ko wajen sarki, sai ta sa hula, sai ta shiga wajen nasu ne sannan take cire hular. Saboda yawan kallon da mutane suke yi mata ya yi yawa,
ba maza ba hatta ƴan uwan ta mata da zarar sun ganta sai ka kasan kura mata idanu ba ka dina kallanta baki ta kule. Allah yayi wa Dabira tsallin kyawu da jaran jiki sannan gashin kanta baki ne sai ik ga kalli da shaki ta kar madubi ya zuba har kasan kokosan saboda tsallin kyallin gashi idan mutum ya tsaya a bayan ta sai ya dinga ganin fuskar ta ce a cikin gashi. Dabira na jaran idanu farare sal masu dauke da dugun baki tamkarai ɗan kanuka tana da dogon wuya tamkar na barewa kalar fatar jikinta kuwa bata kasance fara ba ko ja ba wani irin launi ne na musamman wanda ido ba zai iya tantancewa ba saboda tsannin kyau. Kai ta kace dai babu wani dana miji da zai iya arba da jarama Dabira ba tare da ya kama da tsannin san ta fada bikinta. Lokacin da samari masu suka yi mata suka yi ca akan wannan neman auren gimbiya Dabira sai ta gaya musu bakinta cewa ba za ta yi aure ba har sai ta samu nasarar cin yaƙi akan mutanen birnin Kisra kuma duk saboda da za ta aura sai ta tabbatar da cewa ya fita ilimin addinin musulunci. Al'amuran da ya mutu karfin gidan samari kenan gwiwoyinsu suka yi sanyi domin sun san cewa Dabira ta sa sharaɗin da abinda ba zai taɓa yiwuwa ba domin a ƙasar gaba ɗaya ana ganin cewa babu mai irin iliminta hatta manyan malaman ƙasar ma shakarta suke domin tun sa'an da tana yarinya ƴar ƙarama ta daga kone su a yayin da take safa ta karatun alƙur'ani da fasara. A ɓangaren ilimin tauhidi da fiqhi kuwa Dabira ta ziyarci da ta faida dama wasu ma jama'ar ma da yawa ba su taɓa ziyartar su ba saboda tsananin yawan neman iliminta da bincikinta da kuma baiwarta da ta wurin ɗaukar karatu. Duk abin da aka biya wa Dabira ko aka gaya mata ta hada shi kenan har abada ta makaran a littafi aka rubuta mata shi komai tsaurin karatu da yawan sa kuwa. Kai da yawan mutanen kasar Misar ma sun daina kiranta da Dabira sai dai su ce da ita ƴar baiwa saboda al'amuranta ya wuce wanda kowa ke zamani. Al'amuran jaruma ya zila lokacin ta fito zuwa birnin Misar sai kuwa tana cikin tabbaya sai ta hango birnin nesa kaɗan da ita. Nan fa da ba ta faɗo mata da yadda za ta iya shiga cikin birnin bisa matar da kamanninta ko da wannan dabara ta zama ta ne sai ta tsaya da dokin ta sauka sannan ta ɗaura dokin nata a gindin wata bishiya dama a wannan lokacin rana ta kwalle gashi ta gashi ainu kuma guzurinta ya ƙare har ta fara jin yunwa da ƙishin ruwa. Kawai sai Dabira ta shimfiɗa dardumanta a ƙarƙashin wannan bishiya ta shingiɗa a kai tana tunanin yadda za ta shiga cikin birnin Misra. Tana cikin wannan hali ne kawai sai ta hango an buɗe ƙofar birnin sai ga tawagar waɗansu dakaru kimanin su 40 sun fito bisa da wakai a cikin shigar yaƙi kuma sun dirfa ko ina take zaune cikin hanzari jaruma ya zira sai girgiza nan take ta rikide ta zama tsohon mafarauci sanye da walki da rigar fata kuma a rataye da kwari da baka a kafarsa yana sanye da takalmin fata akan dokinsa kuwa tsuntsaye ne kala-kala kimanin guda 7 duk matattu alamar cewa har gosu a yi. Nan take dardumar da take shimfiɗe a ƙafa ita ma ta rikide ta zama buzu tsohon yana shingiɗe akan buzun yana hutawa. A daidai wannan lokaci ne wannan tawaga ta zo ta gifta ta ga mafarauci ko daga zama wannan mafarauci ne sai shugaban tawagar ya ja dan zamu dokin sai ya tsaya a kafansa ba wani shugaban tawagar face jaruma da Dabira tana sanye da kariya ne kuma ta rufe fuskanta da hular karfe kofofin idanunta da hancinta ne kadai ake gani. Jaruma da Dabira ta dubi wannan tsohon mafarauci sama da kasa tare da ƙare masa kallon cikin nutsuwa sannan ta kama tsawa ta ce ya ka wannan tsohon mafarauci wane ne kai kuma daga ina ka fito sannan menene ya kawo ka da kusa da kofar birni idan wannan tambaya ne sai tsohon ya kama matakkarta cikin alamun tsoro ya ce ki gafarce ni ya shugaba ta sunana Kasim kuma ni ba kuma farauce ne na fito daga kasar Rum na shigo cikin dazuzzukan da ke kusa da iyakar kasar ku ne da Tam ina farauta sai gudu na da ruwan sha na ya kare shi yasa na zo na ina hutawa idan rana ta yi sanyi da shiga kasar ku ne sai da tsuntsaye da na harwo da samu abin da zan sake yin guzuri na koma koratin wannan batu ne sai jaruma da Dabira ta yi murmushi saboda jin cewar tsohon daga kasar Rum yake domin birnin Rum ma'abota addinin musulunci ne a wannan lokaci kuma akwai alaka tsakanin mutanen birnin Rum da mutanen birnin Misra. Dabira ta dubi tsuntsayen da tsohon ya harbo waɗanda ke kan dokinsa ta ji sha'awar su domin babu irinsu a cikin yankin dazuzzukan kasar Misra don haka ne sai ta dubi tsohon ta ce ya kai Kasim na yi sha'awar waɗancan tsuntsaye naka saboda haka ni zan saye su nawa ne kuma ina so ka raka mu zuwa dajin da ka harbu irin waɗannan tsuntsaye domin ni ma na farauta irinsu domin a halin yanzu farauta muka fito
zan biya ka lada na musamman idan kai muna wannan rakiya. Wurin hakan ne sai farin ciki ya lullube tsoho Kasim yayin godiya. Nan take Jaruma da Bida ta sa aka ba wa tsoho Kasim abinci da ruwa ya sha ya cika cikin sai ya koke. Sannan ya hudo cikin sai ya wuce gaba ya musu jagora zuwa cikin daji. A wannan lokaci tsoho Kasim zuciyarsa cike take da daka musu wasuwasi tana daka musu tsoho domin bai san dajin da zai kai su da Bida su samu irin waɗannan tsuntsaye na sihiri da ya samo su. Me zai faru tsakanin Yazida da Dabira a cikin wannan tafiya da ta shiga daji domin sarauta? Shin Jaruma da Yazida za su cika burinta bisa abin da ya kawo ta birnin Misira? Yaushe ne Dabira za ta gane cewa Yazida ƴar uwarta ce ta gini? Kuma idan ta gane hakan me zai faru? Shin idan Humaira ta haɗu da Yazida za ta iya shaida ta a matsayin ƴar cikin tafiya? Yaushe ne za ta koma birnin Kisra? Kuma idan ta koma me zai faru? Marubucin ya ce nemi littafi na uku don jin cigaban wannan labari. To mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen littafin Jaruma da Yazida littafi na biyu wanda Abdulaziz Fanima da King Gini ya rubuta tashin LA Production Production TV ta ɗauki kanmu. Domin ba da shawarwari ko tambayoyi za ku iya tuntuɓa na ta wannan lamba 08106050146 daga naku L Ibrahim Production TV. Don samun sabon bidiyon, don na subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.